har kullun ki rika ji a zuciyarki, ki rika tunatar da zuciyarki cewa duk abin da kike yi Allah maɗaukakin sarki yana ji kuma yana gani. Wannan jin cewa Allah yana kallon ki, jin cewa Allah yana jinki, to yana daga cikin manyan abubuwan da suke zamanto wa ɗan adam jagora gurin jan shi zuwa ga aikata daidai da kuma kautar da shi zuwa ga aikata barna. Duk sa'ilin da ya zamanto ko me zaki na al'amuranki na rayuwa kina tunawa da cewa Allah yana kallo na, zai mun hukunci, akwai masu rubutawa, akwai kaza, to wannan zai zamanto yana tsoratar da ke ne zuwa ga karki aikata abin da Allah baya so, kuma ya rika zabaras da ke zuwa ga aikata abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Ko yaushe Allah yana gani na, to ai da kunya Allah ya ce kar a yi kaza ni kuma in zo in yi kaza, da kunya. Ina jin ba walillahi almathalul a'la ba, Allah maɗaukakin sarki da ya halicce mu kuma yake da haƙƙi bisa cancanta da dacewa na mu bauta masa ba. Ko wani mutum ne wanda ya miki wata alfarma a rayuwa, ya mutunta ki, ya karrama miki, ya miki tarin alkhairai, kikan ji nauyi ki aikata rashin kyautawa a inda kika san zai ganki ko kika san akwai wanda zai kai mai labarin. Shi yasa wani lokaci har in kika dan yi abu wanda yake na rashin kyauta sai ki ce amma fa kar a gaya wa wani, ko kar a bari wani ji, ko in wane yana gurin aka yi miki abin sai ki jure kina jira ya kauce sannan kirama saboda kina jin nauyinsa. To Allah maɗaukakin sarki shi ya fi cancanta da mu ji nauyinsa a matsayin cewa shi ne mahaliccinmu, shi ne komai namu, shi ne ya azurta mu da ni'imomin da ba mu isa mu ƙidaye su ko mu ƙidaice su ba. Da haka ya fi cancanta da mu ji nauyinsa. Inna Allah hayyun sittirun yuhibbul haya'a was-sitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa cewa Allah maɗaukakin sarki da kansa yana son sifa ta kunya a cikin bayinsa. Da haka in za ki kasance mai aikata laifi ko mai kuskure ko mai yi da ganganci, in har kina jin kunyar Allah maɗaukakin sarki, to wannan zai rage miki kaifin wannan al'amarin a tare da ki. Zai sa ki rika jin nauyi ke da kanki, ko ke kadai ce a daki sai ki ji kunyar zaki aikata wannan abin, saboda Allah maɗaukakin sarki yana ganin ki. Kin san cewa ko ina kika shiga baki isa ki buya ba. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكبر إلا هو معهم أينما كان. duk inda aka ɓuya ko ƙasan bakwai ne, in ana shiga a ɓuya a can ƙarƙashin ƙasa Allah yana gani. To in kina jin wannan sai ya zamanto miki jagora na zama mace wadda take ingantacciya, mace wadda za ta siffanta da bin dokoki na shari'a.